To ina kira ga 'yan uwana 'yan Nijar masu irin wannan dumumuwan su san da cewa wutan Najeriya ba wutan Najeriya ba ce, wuta ta mu ce ta 'yan Nijar, injin namu ne, ruwa daga Nijar suka ce suka je Najeriya. Kenan Najeriya don ka saka mu wuta mu kashe wutan mu ba dalili wani na mu gori a ce to tun da mun fitar ga iko mu ce ha wuta ba musu. Don haka kenan mutane in ba sani ba sai su nemi tarihi, maimakon ka je kayan watsa labaru kana maganganu wanda ba su da dalili. Ya kamata ka hanka yi magana ka binciki tarihin abu sai ka bada masaniya akan shi. Mu ko ba mu da tarihi, muna sauraron magabata suna gayi kuma mun san abin da suke gayi tarihi ne rubuce yake, sun san da shi, dan haka suke bayani kuma muna gamsuwa da bayanan da suke yi. Don haka mu muna kira ga mai girman shugaban kasa Janar Abdulrahman Chani, muna goyon bayan shi 100% kuma muna tare da shi kuma muna tare da ƙasar mu. Duk mutumin da ya ce zai kawo mamu wani tahiya ta banza to za mu mai da shi yayi. Idan ka ce za mu yi hulɗa da kai ta arziki, za mu yi hulɗa da kai ta arziki, saboda mu muna son ci gaba a duniya ma gaba ɗaya ba a Nijar ba. Nijar ai ta nuna yanzu ita ce duniya. Na ji wani can yana wani ɗumuma Najeriya uwan Nijar ce. Ai in Najeriya uwan Nijar ce to ita Nijar uban Najeriya ce. Kuma ban taɓa ganin ɗan da ya alfahari da uwa ba in bai da uba. Don haka mu su je su bincike tarihi abinda Nijar ta musu, su har yanzu ba su mai da mu rabin shi ba. Kuma mu ba za mu goranta masa wata da mu musulmi ne, annabi ya hana kama mutum alkhairi dan ka mai gori, amma kana tunatar da shi idan ya mance. To don haka 'yan Najeriya masu irin wannan ɗumuwa su shiga taitayin su. Mu tsaye muke da ƙahuwa mu ba jingina muke ga wata ƙasa ba. Najeriya ba uwar gidan Nijar ba ce, Nijar ba yarinyar Najeriya ba ce, kowa ƙasa ce mai inci. Yanzu duk abin da ke damun su mun in banda addu'a ba musu komi. Bala'o'in da suke shiga ciki 'yan uwansu ga sunan wurin yau cikin kasuwa ga ta Maraɗi kusan sun yi yawa mu 'yan ƙasa, amma ba wanda aka taɓa mu gori, saboda mu mutane ne wanda muke son baki, kuma mutane ne wanda muke ganin cewa da mu da su musulmi ne, duk ɗaya ne, duk al'umma guda ce. Kenan don haka mutane su san abin da suke gayi. Mu 'yan Nijar ƙasan mu ce, kuma ko gobe muna nan fuskan ƙasan mu, kuma duk wanda ya ce zai taka ƙasan mu, so in mun gane mai hankali ne za mu mai bayani da ya gane, in kuma mun gane mahaukaci ne sha dan neman me ake ce mashi saman TikTok, dan neman plus, sai mu fara cewa mun bayar da su dan balki sai mai komanda ta can su sakarcin su. Amma mu magabatan mu mun hisa in mutum za a tantancewa. Na ga wani